Maryam, yaushe za ki saki jiki da ni ki daina guduna? Maryam, idan kika duba alkhairin da ke cikin abun nan, nake duba mana da gani har ki saki jikinki da ni. A yi auren nan tun da iyayenmu sun riga da sun yi magana a tsakaninsu. Yaya Salim, me yasa kake so ka rushe farin ciki na? Me yasa ba za ka je ga 'yan mata nan da yawa a gari ka aura ba sai ni? Me yasa ba za ka tsaya a matsayinka na wana ba don Allah don annabi ka yi haƙuri ka ce musu ka janye. Ka bar nan aure wanda nake so. Maryam, kin kira ni yaya kuma kina gaya min irin wayannan kalaman. Maryam, naga idan an yi abun nan ma dai ƙara dankon zumunci ne a tsakaninmu. Iyayenmu kake cewa sun ƙulla, to ni na warware. Wallahi in aka ce kai zan aura, zan iya kashe kaina. Maryam, kina cikin hankalinki kuwa? Ki kashe kanki fa kika ce. Haba Maryam, ki haƙuri ki yayyafa wa zuciyanki ruwan sanyi mana. Ki haƙuri a yi abun nan alkhairin ciki nake ta ƙara nanata miki. Dan Allah Maryam, ki haƙuri. Yayi Salim, kai haƙuri. Dan Allah ka bar nan aure wanda nake so. Wallahi ina da saurayina da nake son shi. Maryam, ni ke nake so. Kuma dankon zumunci za a ƙara tsakanin iyayenmu. Ki duba zumuncin da ke tsakaninsu. Maryam, me laifi? Ha? Wai ni me aibuna? Ni me nayi? Ni ba lukuti ba siriri ba dogo dan dade. To ni me laifi na yarinyar nan ba ta sona. Maryam. Alhaji ya naga ka faka. Ina za ka kai na haka? Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada. What? Wai kai da kake wani maganar wani sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki naira 200 a ɗauka ana baka. Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba. Nana, kin fi kowa sanin ina son kuma zan iya aiki komai a. A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka in ka shirya ka dawo. Dama na gaya miki ga shirya banki ya tsala. Wai me ke faruwa ne? Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni. An gaya masa jaka aka kawo masa da dai ta baki? Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma. Mayu ne. Kai kuma kai mana kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga ke. Ka san abin da ya sa ranka ba zai baci ba? Saboda na fi ƙarfin su wani haka. A zuciyar ta mutu. Ɗan bala'i. What? Me yasa? Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci. Zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Komai da ka sani akwai sa ƙasa. Baiwar Allah, ko ki san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wato ce ke kan me kike nufi? Kai ka san ina da doka, ina da shugudi akan kaya. Wanda sai kuma ka san ni akan kaya na ba da kirki wanda mutunci. na masa bayani. Ya ma bayani Ki tare gargaji. Allah mutumina. Ke da Allah ta. Sa'adatu. Wai yaushe kika girma ne? Da har ni zaki dinga kalla kina cewa wai zaki samu ki. Ke? Ni san ki ne?